Wannan wani ƙaramin labari ne wanda zai baku mamaki matuƙa gaya a cikin wani ɗan ƙaramin gari mai tarin mutane maza da mata. Suna da wata 'yar ƙaramar sana'a wacce suke samun kuɗaɗen shiga, wato kamun kifi. Sai dai a cikin wannan ruwan akwai wani tafkeken kifi wanda baya bari kowa ya shiga. In dai har ka shiga kamun kifi to tabbas sai yayi ajalinka. An rasa ya za a magance wannan matsala. Kwatsam wata rana jama'ar gari da kuma mai gari suka shirya taron gaggawa inda suka yi wani mitin na cewa ya kamata a ce mu ga bayan wannan matsalar, domin idan har muka daina kamun kifi to tabbas za mu rasa kudaden shiga. Nan fa mai gari ya bada wata cigiya cewa a samo wanda zai iya domin ya shiga ya kashe mana wannan babban kifi da yake kashe mana mutane. Duk sanda za a fita kamun kifi to tabbas sai an dawo da gawa. Dan akwai wani bawan Allah ma ana ce mai Audu Kori, inda ya ce shi tabbas sai ya ga bayan wannan kifin da yake kashe musu al'umma. Nan ya nufi cikin teku. Nan fa aka tara manya-manyan jarumai domin zuwa kashe wannan kifi da yake addaban mutane, wanda ya hana mutane kasuwancinsu na kamun kifi, kuma wannan ƙauye da wannan kasuwancin suka la'akara domin da shi suke samun kuɗaɗen shiga. Nan fa aka tara manyan jarumai inda aka shiga teku ana ƙoƙarin kashe wannan kifi. Da ƙyar aka ci nasara aka kashe wannan kifin, domin yanzu haka wannan kifin da kuke gani a hannun wannan mutumin gawar kifin ce, domin an daɗe da kashe wannan kifi. Dan fa mutan gari suka ringa murna inda suka taru, kasuwa ta ko'ina ta buɗe. Gatanan ku. Labarin dodo da 'yar sarki. Akwai wata rana da matan sarki suka tafi jeji domin ɗebo ruwa, inda suka ajiye tulunsu suka tafi shan kanya. A daidai lokacin da suka tafi shan kanya akwai wani baƙin dodo wanda yake tsammanin jiransu. Dama ya daɗe yana fakon wannan matar mai ciki, wadda ɗaya ce daga cikin matan sarki. To dama wannan dodon ya ƙudiri wata niyya a zuciyarsa, inda ya koma inda tulun nan nasu yake. Ya samu tulun mai cikin nan ya cika shi da ƙasa don ta kasa ɗauka. Sun gama shan kanya sun koma dukansu, kowace ta ɗau tulunta ta yi gaba. Ita dama tana da ciki sun batta a baya. Ta zo ɗaukan tulunta ta kasa, ta rasa wa zai taimaka mata. Nan fa ta nufi daji tana neman wanda zai taimaka mata. A lokacin da take tafiya a cikin daji, wannan dodon yana binta a baya, yana son ya ga waye zai taimaka mata, amma bata samu ba. Nan fa ta dawo tana jiran wanda zai taimaka mata. Kwatsam sai wannan dodon ya bayyana a gabanta, ya ce, "Zan taimaka miki, amma idan har wannan cikin na kika haihu, inda ya mace kika haifa, to ta zama tawa." Wannan matar bayan da za ta yi ta ce ta yadda. Haka ya kama mata, ta ɗauki tulunta ta koma gida. Bayan wasu 'yan kwanaki, wannan matar ta haihu, inda dodo ya samu labarin cewa wannan matar ta haihu. Haka ya shigo irin shiga ta mutane, ya shigo cikin al'umma yana son gane fuskar 'yar da aka haifa, har ya gane ta koma cikin jeji da rayuwarsa. Bacin wasu 'yan shekaru sai wayannan yaran suka zo ɗiban ruwa, su ma sai suka tafi kan bishiya shan kanya. Kwatsam suna kan bishiya suna shan kanya, sai wannan dodo ya bayyana, inda ya zo ya ce dole sai sun sauko domin ya tafi da Zubaina ta je gida ta dafa mai abinci ya ci. Nan wayannan yaran suka fara kuka suna cewa dan Allah dan Annabi ya kyale su. Sai dodo ya ce shi ba da su yake ba, da Zubaina kadai yake, saboda an mai alkawarin cewa idan har ta girma ta zama tashi. Nan wannan yaran suka dinga kuka, dodo ya ce sai sun sauko. Can bacin yamma ta yi, wayannan yaran suka fara yi wa dodo suna sauka ɗaya bayan ɗaya, har suka tafi gida suka kyale ta ita kadai, saboda ita ya riga da ya gane muryarta. Ya ce, "Ki gwara ma ki sako in cinye ki, idan ba haka ba zan hau harkan bishiyar nan." Zubaina ta sa kuka ta rasa yanda za ta yi. Can kawai sai ta yi wani tunani, sai ta sauya murya. Sai dodo ya ce, "Oh, a shi ko biyu ne? To shi kenan ke ki sako ki tafi ki kyale Zubaina." Kawai ta lallabo, dama ita ce ta sauya murya. Kurum ta sauko ta ruga a guje, bai ankara da ita ba. Ta ringa gudu har ta koma can gida gaban iyayenta. Shi kuma dodo ya karaci zamansa a nan gurin, inda daga ƙarshe dodo daɗewar da ya har ta kai ya bushe a wurin. Daga ƙarshe dodo ya zama ƙwarangwal, ya mutu wurin gus nan kan ɗan bera.